Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ɗan uwana na muku barka da zuwa wannan channel mai albarka ta MGK Empire. Yau zamu magana yadda za ku cire logo ko watermark. Wato watermark ko logo shine wani ɗan logo haka a saman wanda misali na wani kamfani ka son ka cire sai ka ɗaura naka. Zamu magana yadda za ka cire. Da farko za ku download wani application mai suna remove logo. Zamu bar muku link na download na application ɗin a description. Zamu shiga mu kalla misali inda watermark. Za shiga file manager na kuna kallo. Yau ga bidiyo ne ka so mu duba watermark nashi. To nashi bari playing. Hi. Did you did it? No. Misalin watermark Something is fishy. Nashi ne misalin watermark. Kun kalla misalin watermark ai. To babu na muku da ku cire. Na muku bayani za ku download na application mai suna remove logo. Za mu bar muku link na downloading a description. Gashi nan. Yauwa ga cikin application ɗin. Kun kalla welcome to remove logo from video. Kun kalla mu bar mu shiga start. Yanzu za ku taɓa wannan start. Wannan shi kira start. Nan za ka shiga ka fara. Nan kuma shine duk bidiyon da ka yi a gurin za ka same su. Duk bidiyon da ka ce musu logo a gurin za ka same su. Yanzu za mu yi amfani da start. Yauwa mun taɓa start. Yauwa zai fito mana bidiyon da muka so. Duk videos na wayanka zai fito maka shi. Yanzu mu bidiyon da muka kalla ɗazu shi za mu cire ma logo. Yanzu bari mu taɓa ku kalla. Bari mu play ku kalla. Kun ga logo a can. Hi. Did you did it? No. Something is fishy. Kun ga logo ai. To yanzu za mu cire masa logo. Kuna kallo mai kyau kan da za ku yi. Idan kun sa abun yayi akwai kaɗan ba zai yi ba. Ba so ya tafi ta dungu ne. To bari mu taɓa remove. An jira ya gama. Yanzu haka 100% bai ɗan gama loading nashi.
Yawa yanzu ya gama, bari mu play mu kalla. Hi. You did it. Mu kalla. Something is fishy. Logon ya ciru. To na gode. Sai ku sake ganin wani bidiyo.